aljanna. Idan mutum yana cikin jarabawa, idan kana cikin jarabawa, duk yanda talaka ya ji talauci kuma yana bautar Allah lafiya lau, talaucin bai fitar da shi a hayyaci ba, bai yi talauci biyu ba, ga talaucin dukiya ga talaucin imani. Duk talakan da ya kasance haka me yake samun sa? Sai ga yana shauƙin aljanna, ba haka ba, yana so a yi labarin aljanna sai ya rage mashi duk yanda yake jin wahala rayuwa. Idan aka ce akwai aljanna ba za a mutu ba, aljanna ba za a je yunwa ba, aljanna babu kishirwa, aljanna babu gajiya, aljanna babu wahala, aljanna babu tsufa. Mafi talaucin 'yan aljanna shine mai mallakar girman duniya linki 10, wanda shine akhiru dukhulil janna, wanda zai shiga aljanna daga ƙarshe. Sai ga yayi farin ciki, to sai je yana shauƙin aljanna din. To kuma da ya kamu da shauƙin aljanna zai dage yayi aikin aljanna, wato kai ya biyu babu duniya babu lahira.